cikin shirin namu na uwa ce ko kishiya. Idan ba ku manta ba a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce shi kansa Modu bai samu ya keɓe da Suhaima ba, saboda shi ma bai zauna ba, suna ta faman ciko-cikon canjin kuɗinsa zuwa na Najeriya. Sai da komai yakan kama ya ciro kuɗin gaba ɗaya, ya zo ya zube su gaban su Baffa da Shatima da kuma Fari. Amma ƙememe suka juya masa baya suka ce wai ba sa buƙatar kuɗin. Sannan haka kirkiri suka ƙi yarda ya kai Baffan asibiti. Abin da kai ci kuma shi Shatiman yake biye Fadi da irin shirman nata. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A lokacin da Kamis ya shirin komawa, nan fa Suhaima ta saka danja, ita gida za ta koma. Kuka take kamar za ta shiɗe. Da ƙyar Kamis ya lallaɓa ta yarda za ta zauna, amma da sharaɗin zai dawo ya ɗauke ta. Kamis ya yi ta bawa Madu baki ganin yadda duk ya shiga tashin hankali. Kafin tafiyarsa sun yi magana da Baffa kuma ya fahimce shi. Shatima kam kamar wanda aka yi wa asiri. Sun raba cikin kewa da ƙaunar juna akan sai wani lokaci, wanda lokacin da har yanzu bai yi ba kenan. Domin rabuwar Madu da Kamis ta rabada ce. Saboda gudun magana ya sa Madu ya yanki wuri a nan cikin gidan nasu. Ya gidan nasa shi da Suhaima, wanda sai da ya ja cece kuce, kamar ba su san inda ya fito ba. Ya rasa wannan tsana da 'yan uwansa suke masa ta mecece. Suhaima ta shiga halin rayuwa, gunya kura ne kadai take samun dama-dama. Amma Fadi ta yi mata mugun tsana, wanda ko a idanunta bai ɓoyi ba. Cikin lokaci kaɗan Madu ya nemi lecturing a University of Maiduguri, kuma suka ɗauke shi, babu laifi ya samu abin duniya, wanda sai dai ya ajiye. Don ko ya kai wasu Shatima ba karɓa suke yi ba. Shi ko Baffa jikinsa ya yi nauyi ko magana baya iya yi. Tun abin na bawa Madu mamaki har ya zo ya fara damunsa. Uwa uba ga amanar marainiyar Allah wacce ta rame ta lalace. Saboda zulumi, tuni shi ma ya fara ramewa. Damuwa suka taru suka sanya masa hawan jini, wanda babu wanda ya sani sai shi sai Allah sai kuma amininsa Kamis. Ana haka kwatsam aka wayi gari da rasuwar Zannabukar, wanda mutuwar ta girgiza jama'a da dama. Ciki kuwa har da Madu, wanda sai da ya kwanta a asibiti. Babban tashin hankalin ma shine wajen karɓar gaisuwar, haka Fadi ke kuka tana birgima, tana faɗar sunansa da na matarsa akan su ne suka kashe musu uba. Abin nan ya yi sanadiyar haifar da wani nauyi a ƙirjin Madu, wanda bai wuce ba har ranar da ya koma ga Allah. Mutuwar Zanna ita ce mafarin komai, domin lokacin kuncin rayuwa ta buɗe musu, wacce kullum kuka take, ta ma daina zancen komawa gida, domin ganin shi kansa Madu bai da kwanciyar hankali. Suhaima mace ce da ba ta manta alkhairi komai kankantarsa, ballantana kuma wanda ya bata mata. Lokaci ɗaya ta ji ta tsani Fadi da Shatima, wanda ba ta fatan ko mutuwa ta yi su sallaci gawarta. Da fari ba ta fahimtar baƙaƙen kalaman da Fadi ke jifanta da shi, amma yau da gobe ya sa ta fara fahimtar wasu daga ciki. Tunda suka yi aure sau biyu tak suka haɗa shimfiɗa da Madu, saboda shi kansa bai da kwanciyar hankali. Koyarwar ma da yake yi don ya zama dole ne. Kwatsam Shatima ya tada balli tunda Baffa ya rasu, to Madu ya zo ya bar musu gida da wannan karuwar, dan su har yanzu ba su yarda aure suka yi ba. Kawai dai abokiyar shashancinsa ce. Wannan shine mafarin komai. Daren da Madu ya ji haka bai kwana a duniya ba. Zuciyarsa ta buga, Allah ya yi masa cikawa. Mutuwar da ta girgiza zuciyoyi uku a lokaci ɗaya. Shatima, Fadi da kuma Suhaima, wanda ko a mafarki ba su taɓa zata ba. Mutuwar da har yanzu suke koka mata, wanda ba su da ranar daina ta. Suhaima sai da ta yi awa uku a sume, har sai da aka kai Madu zuwa gidansa na gaskiya sannan ta farfaɗo. Allahu Akbar, duk mai imani idan ya ga Suhaima sai ya zubar mata da ƙwalla. Domin yanzu ba ta da wanda za ta kalla ta ce nata ne. Lokaci ɗaya ta ji duk duniya ba za ta taɓa yafe wa Shatima da Fadi ba, don su ne silar mutuwar bango kuma ginshiƙinta. Su Fadi kuwa sun koka na rashin ɗan uwansu. Amma kash, hakan bai sa sun saduda ba. Ana yin bakwai suka tattara komai na Madu suka riƙe. Suhaima kam ko tsinke ba su bata ba wai da sunan gadin ɗan uwansu. Rayuwa ta yi wa Suhaima kunci, babu mai tausaya mata sai ya kura. Fadi kuwa kullum ta zo, zaki da cin mutunci babu wanda ba ta sha. Ta dinga jifanta da mugayen kalamai kenan na cewa ita karuwa ce, ko da yake ita ma ta hanyar da aka haife ta kenan. Suhaima ta yi kuka kamar idanunta za su rufe. Gashi ba ta da lambar Kamis, ballantana ta kira shi, ba ta da kowa sai Allah. Tun bayan rasuwar Madu, Suhaima ta fahimci tana da jaririn ciki, wanda bayyanarsa gare ta wani taimako ne da buɗi daga Allah. Madu ya tafi, Madu kuma ya dawo. Suhaima ta yi farin ciki matuƙa. Lokaci ɗaya ta ɗora wa cikin nan wani soyayya wacce ba ta da ƙarshe. Ta ƙudiri niyyar ɓoye cikin domin kau da irin su Shatima da Fadi. Haka ko aka yi. Daman ba fitowa take yi ba, komai a ɗaki take yi. Sai Yakura ce kawai ke shigowa duba ta tana kai mata abinci shi ma a ɓoye. Sai da cikinta ya kai wata 6, da yake tana da girman ciki, Yakura ta fara ankarewa da shi. Lokacin da Suhaima ta fahimci Yakura ta fahimci halin da take ciki, ta tsorata, har sai da tsoron ya bayyana a fuskarta. Ta riƙe hannun Yakura. Hawaye suka kwaranyo mata ta ce, kin ganni ko? Duk ɓoye shin da nake yi sai da ya fito.
Dan Allah ki rufa min asiri, kada su Fadi su sani. Wallahi za su iya raba ni da shi. Kuma yanzu duk duniya shine kaɗai sanyin idaniyata. Murmushin tausayi Yakura ta yi mata bayan ta sa hannu ta share mata hawayen. Ta ce shi ciki ɗan duma ne, komai ɓoyenki sai ya bayyana. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu mai raba ki da wannan cikin. Da wannan kalaman hankalin Suhaima ya ɗan kwanta. Fadi bata farga da cikin Suhaima ba sai da ya shiga watan haihuwa. Cikin nata ya bawa kowa mamaki saboda girmansa. Gaba ɗaya ta kumbura ko tafiya ba ta iya yi. Gashi ya yi girma sosai, har Yakura na ce mata ko yan biyu za ta haifa. Lokacin da Fadi ta yi arba da shi, sai da ta zauna saboda razana da ta yi. Saboda tijara sai ta hau kururuwa, ta tara musu jama'a tana kuka, tana faɗin dama mai hali baya fasa halinsa. Yanzu daga abokin shashancin naki ya rasu har kin je kin kunso wani cikin? To wallahi ba a gidan nan ba. Zo ki fice ki san nayi ko kuma yanzu jikinki ya gaya miki. Yakura saboda bakin ciki bata san lokacin da ta shiga gaya wa Fadi magana ba. Tana faɗin haba Fadi, zuciyarki ba imani ne? Tunda baiwar Allah ta zo gidan nan baki bar ta huta ba. Kar ki manta abin da kai shi za a yi maka. Baki san ranar da za ta yi miki ba. Faɗin hakan da Yakura ta yi ya zama fitina. Dan shafin cin mutunci Fadi ta buɗe tana yi tana zagin Yakura tana kuma haɗawa da Suhaima. Yakura kuwa ta bawa banza ajiyarsa. Kuda Shatima ya dawo wannan karin bai goyi bayan Fadi ba. Domin kirikiri ya hana korar Suhaima. Ya ce ai jininsu ne a jikinta. Ta bari lokacin da ta haife musu sai ta ba su abinsu ta ƙara gaba. To da wannan maganar Suhaima ta ci gaba da zama a cikin gidan, wanda ta sa wa suna bakin gida. Wasa sai da Suhaima ta tsallake wata 9 bata haihu ba, har ta shiga wata na 10, haihuwa shiru babu labari. Gashi ita ba fita take ba balle ta san hanyar asibiti. To idan ma ta sani ina ta ga kuɗin zuwa. Tunda babu abin da ta mallaka daga dukiyar Madu. Cikin ikon Allah wata ranar Juma'a, Suhaima ta haifi ɗanta namiji. Bayan ta sha jagorar naƙuda, tun da ranar Alhamis take abu ɗaya, sai ranar Juma'a bayan an sako daga sallah, ta haifi ɗanta ƙatoto wanda ya fito sak mahaifinsa. Sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ruwa biyu ne, ma'ana tsakan bare-bare da kuma tsakan larabawa. Tunda Suhaima ta haihu, lokaci ɗaya ta ji kamar an zare mata wani nauyi. Yaron da jini a jikinsa kace-kace ta kama shi ta kankami tana kukan farin ciki mai haɗe da tunawa da mahaifinsa. Kankace kwabo Yakura ta gyara Suhaima da yaron. Kayan ma da za a sa wa yaron Yakura ce ta ɗauko mata a cikin kayan da take tarawa. Lokacin da Shatima ya samu labarin haihuwar, abin mamaki sai gashi ya taka har ɗakin da Suhaima take. Ya ɗauki yaron wanda ya daɗe a hannunsa yana kallo, don photocopy ɗin Madu ne sak. Lokaci ɗaya ya yi masa huɗuba yana mai mika mata ya ce, Allah ya raya Ibrahim Madu. Bata damu ba ta amsa da amin, domin sunan ba shi da wani aibu. Lokacin da Fadi ta ƙyalla ido ga jaririn Suhaima, nan fa sai ta ji duk duniya ba ta da abin so kamar sa. Nan ta saka wa Shatima kuka akan ita za ta rike Ibrahim tunda bata taba haihuwa ba. Shi ma Shatiman fa bai taba haihuwa ba. Gashi Fadi ta billo da wannan maganar. Ranar suna raguna biyu Shatima ya yanka. Sannan kuma ya bada kuɗi ya ce Yakura ta siya wa Suhaima kaya ita da jaririn. Shatima bai mai da kai game da maganar da Fadi ta gaya masa ba. Fadin ce da kanta ta je ta farta wa Suhaima, wacce Suhaiman ta ji abin kamar saukar aradu. Lokaci na farko da Suhaima ta daga ido ta kalli Fadi. Duk cin kashin da take mata, wani malalacin kallo ta bita da shi sannan ta ce, tabɗi jan, wannan karan ba za ku yi nasara ba, domin Mu'azzam ni na haife shi kuma ɗana ne, saboda haka matakar ina numfashi babu wanda ya isa ya karɓe shi, ko da kuwa ke ce ko kuma Shatima. Saboda tsabar mamakin Suhaima, ai Fadi kasa magana ta yi. Ai kuwa an yi ƙaramin yaƙi, domin Suhaima ta shirya fito na fito ga duk wanda zai raba ta da farin cikin nata. Shatima dai bai zafafa wa kansa ba, illa ma lallaɓa Fadi yayi ta bari a yaye shi. Amma ba za a tsige yaro a nonon uwarsa ba. To, wannan dalilin shi ya lafar da maganar. Har Suhaima ta ci gaba da rainon Mu'azzam ɗinta a cikin kwanciyar hankali, da taimakon Yakura wacce ba ta gajiya da ɗawainiya da su. Lokacin da Mu'azzam ya kai shekara guda, sai Suhaima ta fara tunanin barin Maiduguri gaba ɗayanta ta tafi ta nemi wani guri su ci gaba da rayuwa ita da ɗanta. Amma lokacin da ta bijiro da maganar, Shatima ya saka wa irinsa toka ya ce, matukar za ta tafi yawon duniya, to ba da ɗansu ba, sai dai ta dire musu abinsu. Dalilin jin hakan ya sa hankalin Suhaima tashi. In ta tafi ta bar Mu'azzam, ita ya rayuwa za ta kasance mata. Ba ta da kowa a duniya sai shi. Duk duniya babu wanda take kalla ta yi marmashi sai shi. Dole ta haƙura da ƙudurinta ta zauna ta ci gaba da kula da ɗanta. Ganin zaman ba zai yi mata haka ba, ga wahala ta karan mata. Sai ta fara wankau tana aikawa makota. Aiko tana samu. Abin da ta ɗanyi aka biya ta, da shi take wa kanta hidima ta yi wa yaronta. Wanda tun da ya tashi bai san kowa ba sai Ummi. Ita ce uwarsa kuma ita ce ubansa. Sai ko Yakura. Mu'azzam tun yana shekara 1 da wani abu ya fara tafiya. Yaro ne mai wayo da shiga rai. Gashi muskili ne, babu ruwansa da rigima. Suhaima ta zama baiwa a gidan,
domin komai take yi a rayuwa don yadda za ta gina rayuwar tilan yaron nata guda ɗaya take yi. Mu'azzam na da shekaru 3 a duniya ya fara sanin wahalar rayuwa, domin duk wata gwagwarmaya tare da shi ake yi. Babu mai kulawa da shi. Karamin yaro ne amma yana da hangen nesa. Ko wasa baya yi da yara. Kullum yana tare da umminsa saboda ita kadai ya sani. Tun baya fahimtar rayuwa har ya fara fahimta. Yana da shekaru 8 a duniya, Suhaima ta gaji da zama uquba da rashin yanci. Ga Mu'azzam ya girma ya isa shiga makaranta, amma daga Fari har Shatima babu wanda yake bi ta kansa. Ita Fari ta ce tunda Suhaima ta hana ta yaron to ai ga ta gashi nan. Ganin haka ya sa Suhaima ta kai kukanta gun wata makociyarsu. Ita ta dauke ta kai ta gidan wata barista Baraka Muhammad, wacce lauya ce mai zaman kanta. Tana tallafawa gajiyayyu da marasa ƙarfi. Ita Suhaima ta samu ta karanta mata komai na rayuwarta, wanda sai da Baraka ta koka mata. Ita ce ta share mata hawayenta. Sannan ta maka su Shatima a babban kotun jihar Maiduguri akan tana so a bi mata haƙƙinta kuma a yi mata adalci. Lokacin da Shatima suka ga sammaci su tsaye suka yi, domin ba su taɓa tsammanin Suhaima za ta yi musu haka ba. Amma ko da suka duba ba ta ma gidan ba ta ɗauki komai nata ba. Hajiya Baraka ce ta ce ta dawo gidanta da zama har a gama shari'ar. Shi ne silar komawarta kuma ya kura kadai ta yi wa sallama. Tana shiga kotun farko ta zartar da hukunci domin shaidu sun nuna Shatima da Fari ba su da gaskiya. Sun cutar da baiwar Allah. Kotu ta yanke hukuncin Mu'azzam zai ci gaba da zama tare da mahaifiyarsa har abada. Amma da sharaɗin ba za ta nisanta shi da danginsa ba duk inda suke. Dole ta sanar da su don suna da haƙƙi a kansa. Ita kuma Suhaima kotu ta yi musu iyaka da ita domin ba su da alhakin ɗora mata karan tsana. Sannan ta umarce su da bawa Ibrahim dukiyarsa don mallakinsa ne. Haka nan babu yadda suka iya, suka tattara komai suka miƙa wa Suhaima. Ita kuma ta danƙa wa Hajiya Baraka. Mai sauraro, wace ce Hajiya Baraka ne? Hajiya Baraka dai haifaffiyar garin Maiduguri ce. Mahaifinta da mahaifiyarta duk 'yan can ne. Kafin Allah ya yi musu rasuwa, Hajiya Baraka tana da shekaru 18 aka aurar da ita ga wani ɗan uwanta soja. Shi ya sanya ta a makaranta ta ɗora karatunta har ta zama lauya. Ɗanta guda ɗaya ne tak a duniya, wato Shirin, wanda yaro ne mai hazaƙa da kuma himma. Ya taso cikin gatan iyayensa biyu har zuwa lokacin da mahaifinsa zai rasu. Sakamakon Hajiya Baraka ba ta da wasu dangi, shi yasa ta rike ɗanta suna zaune a tamfatsatsen gidansu da ke Fanfamare. Ga ta lauya ce mai zaman kanta, ta yi suna wajen tallafawa marayu da gajiyayyu, kuma tana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar nan masu taimakawa mata da ƙananan yara. Hajiya Baraka ita ta tafi da Suhaima gidanta da niyyar ta zauna a wurinta har abada. Sannan aka umarci su Shatima su je su gano gidan da take. Hajiya Baraka tana matuƙar tausayin Suhaima. Shi yasa a satin da suka dawo ta sanya Mu'azzam a makaranta inda Shirin yake zuwa. Tunda dama sa'anni ne. Hazaƙarsa da kuma yadda yaron ke da kaifin basira yasa aka ajiye shi a primary 2. Cikin ikon Allah kankace kobo Mu'azzam ya bawa kowa mamaki. Domin kan yi hada shekara a makarantar kowa ya san da shi. Saboda yadda Allah ya yi masa baiwar kwakwalwa. Lokacin da Mu'azzam ya kammala primary, shi Shirin yana JS3. Shi ma kai tsaye ya faɗa sashin ya ci gaba da karatu. Ita kuwa Suhaima hankalinta ya kwanta ta samu nutsuwar zuciya. Hajiya Baraka ba yadda bata yi da ita ba akan ta koma makaranta, amma Suhaima ta ce ita yanzu ci gaban rayuwar ɗanta take so fiye da komai. Saboda haka shi dai ya samu ilimin ita nata mai sauƙi ne. Jin haka ya sa ta kyale ta. Mu'azzam duk sati Hajiya Baraka ce ke shirya shi da Shirem ta saka direba ya kai su gidan su Shatima. Tun suna ƙin kula shi, suna banza da shi saboda abin da Suhaima ta yi musu. Amma yau da gobe har suka saki rai, suka rungumi jininsu. Duk satin da bai je ba, ya kura da Shatima shiga damuwa suke. Sakamakon ba su da wanda za su gani zuciyarsu ta sanyaya. Lokacin da Shirem ya kammala secondary school, kai tsaye Hajiya Baraka ta samar masa gurbin karatu a ƙasar Malaysia, inda zai karanta likitanci. Wanda tafiyarsa ta raunana Mu'azzam, wanda duk duniya Shirem ne abokinsa kuma ɗan uwansa. Amma yanayin karatu yau gashi sun rabu, wanda a da komai tare suke yi. Hakan ne ya sa Mu'azzam ya dawo shiru-shiru, wanda ko a da ɗin ma Shirem ne ke sa shi magana, saboda dama can baya son magana. Shi ma Mu'azzam ɗin cikin lokaci kaɗan ya kammala nasa makarantar. Hajiya Baraka ta so tura shi inda ɗan uwansa ya tafi, amma Mu'azzam ya nuna irin karatun ta yake sha'awa. Wannan labari ya yi wa Hajiya Baraka daɗi matuƙa, domin ta yi wa Shirem sha'awar karatun lauya, amma ya nuna baya ra'ayi, dole haka ta rabu da shi. Kai tsaye kuwa ta nema masa admission a makarantar legal da ke Kano. Bayan shekara 3 ya kammala karatunsa ya dawo gida. Bayan dawarsa suka sake nema masa admission a BUK. Cikin sa'a kuwa suka ba shi direct Faculty of Law. Yana kammala karatun nasa na law ya wuce law school. Yana kammalawa ne aka aiko daga Federal High Court da ke Abuja na buƙatar sabbin lauyoyin yara ƙanana masu jini a jika, waɗanda suka kammala karatunsu a wannan shekara. Don haka suna kammalawa aka yi postin ɗinsu. Sunan Mu'azzam ne wanda aka tura domin ya samu kyakkyawan sakamako. Kafin faruwar wannan abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da rasuwar Fadi, wacce ta rasu bayan ta haifi 'yarta mace,
ko ganin kalar yarinyar bata yi ba, Allah ya mata rasuwa. Hakika lokacin da labarin mutuwar ya iske Suhaima jikinta yayi sanyi matuƙa. Amma duk da haka Hajiya Baraka ta yi su je gaisuwar. Suhaima ta ce a tafawo ba za ta je ba, domin ita ko sunan fari aka ambata ran ta ɓaci yake. Lokacin Mu'azzam yana Kano aka yi rasuwar, sai da ya dawo ya ji labarin, shi ma ya girgiza. Duk da Fadi ba wani mugun sanin ta yi ba, don a cewarsa ba ta da fara'a. Shatima maraici ya lullube shi, ba uwa ba uba kuma babu ƴan uwa. Madu ya tafi ya bar shi, ga Fadi yau ma ba ta gidan duniya. Ya yi kuka kamar ransa zai fita, babu mai rarrashinsa. A haka ba gana ya sa ma yarinya suna Zahira, wacce ta taso a cikin gata da tausayi mai girma, saboda ta zama baiwa ce daga Allah. Sai da uwarta ta shekara 25 da aure sannan ta haife ta, wanda har sun fidda rai da haihuwar tata. Sai gashi wanda tunda ta samu cikin bata ƙara lafiya ba har ta haife ta, kuma ta sanadinta Allah ya yi mata rasuwa. Yakura ita ce ta shayar da Zahira har ta kai shekara 4 a hannunsu, a lokacin da Abubakar ba gana ya yi aure da Halimatu Sadiya. Sai ya nuna yana son karɓar Zahira ta dawo gunsa, saboda yadda yarinyar ta shiga ran kowa. To babu yadda Shatima zai yi, ya fi shi iko da ita. Suna ji suna gani Zahira ta bar hannunsu ta koma hannun mahaifinta. Ya sanya ta a makaranta, amma tana zuwar musu a dukkan weekend. Shekarun ta tara a duniya, Halimatu Sadiya ta haifi 'yan biyu wanda suka ci suna Idris da kuma Ali. Tun tasowar Zannira aka fahimci yarinyar daban ce, kwata-kwata ba ta da hayaniya, sannan ba ta da karsashi. Da fara ma sun zata sikila ce, sai aka kai ta asibiti suka tabbatar da cewa lafiyar ta kalau, kawai halittar ta ce haka. Sai Zannira ta wuna a ɗaki ko magana ba ta yi wa kowa ba. Ko magana kake mata sai ka ci sa'a ne za ta yi maka murmushi har haƙoranta su bayyana. Komai nata a cikin sanyi take gudanarwa. Magana tana iya bakin ƙoƙarinta akan Zannira, kamar yadda mahaifinta ke ƙoƙari a kanta. Saboda girmamawar bare-bare yasa suke kiranta Yana. Shirin kuwa wanda ke matsayin likitan ƙwaƙwalwa a babban asibitin Shika da ke Zaria. Shekaru 8 ya kwashe a ƙasar Malaysia kafin ya dawo gida Najeriya. Yana dawowa babu daɗewa ya fara aiki da asibitin. Tafiya yake yana dawowa a dukkan weekend. Lokacin Mu'azzam yana law school. Hajiya Baraka ta fara manyanta, wacce su Mu'azzam ke kira da hajiyarmu. Suhaima wacce ta zama babbar mace sosai ta ƙara wayewa. Shekarar da Mu'azzam ya fara aiki da Federal High Court, ya gina wani tamfaɗaɗɗen gida a Maitama District, wanda ya ji komai na alatin rayuwa. Shi ma a shekarun Shirem ya tamfatsa nashi a Zaria a cikin GRA. Shekara na zagayowa suka kwashi iyayen nasu zuwa ƙasa mai tsarki, suka sauke farali. Mu'azzam ya so ya haɗa har da Baffa Shatima, amma tunawa da ya yi sai dai Ummi ta haƙura da zuwan. Duk hanashin da take bai guje su ba, yana zuwa inda suke, wanda Suhaima babu yadda za ta yi da shi ne kawai. Mu'azzam bai da aboki bai da amini face Shirem, wanda suka tashi tare suka yi wayo tare. Mu'azzam muskili ne na ƙarshe, ba shi da hayaniya. Shi ma ɗin ba magananne ba ne, yana da zuciya amma yana da haƙuri, yana da riƙo da addini. Ba shi da wani aiki a duniya bayan biyayya ga umminsa, komai ta ce da shi yake yi, baya iya tsallake umarninta. Matsalarsa da ita ɗaya danginsa, shi ne ke damunsa, domin ko taimaka musu zai yi sai dai idan a ɓoye ne. Ummi ba ta da maki duk duniya irin Shatima, wanda a yanzu nadamar duniya ta dabaibaye shi. Ya yi nadama amma bai da halin gyarawa, don kullum idan suka haɗu da Mu'azzam yana faɗa masa ya faɗa wa mahaifiyarsa ta yafe masa. Ko Yakura da suka yi zaman mutunci da Suhaima ta yanke alaka da ita saboda matar Shatima ce. Lokaci ɗaya Mu'azzam da Shirem suka yi shawarar ɗaukar iyayensu zuwa inda suke aiki. Lokacin da ya je wa Shatima sallama yana faɗa masa zai ɗauki Ummi su koma Abuja da zama saboda rage wa kansa zirga-zirga da wahalar hanya. Haka Shatima ya yi kuka ya rungume Mu'azzam yana faɗin kada ka bari mahaifiyarka ta raba mu, kada ka guje mu, kai kaɗai nake gani nake jin daɗi. Shi kansa Madu sai da ya zubar da ƙwalla saboda tausayinsu, haka ya jibge musu kayan abinci da kuɗi sannan ya tafi. Wanda Yakura sai da ta faɗa wa Shatima tana faɗin wannan ranar nake jiya maka Shatima gashi ta zo maka, sannan babu wanda zai iya magance maka wannan